dan girman Allah kai da kake saurare ka tsaya ka saurari wannan bidiyon kafin nan ka wuce. Da an yi magana sai ka ji an ce rara, ba kai kaɗai kake da baki ba na yin tara. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mutane na mu kowa fata alkhairi kamar yadda nake wa kaina a kowane lokaci. Kamar kullun dai ni ne na kuwa to Yusuf babban yaro Kadiyash. Mawaƙin ku dan Niger, ina mu kowa fata alkhairi kamar yadda nake wa kaina a kowane lokaci. Na zo na yi waka na sauke wani ya zo ya dauko ni yana ta faɗan abubuwa ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza, to ni ba ta kai nake yi ba. Kenan na zo na ce kaza sai ka tsaya ka saurari wakan kafin nan a ce kai ka dawo mun da ansa har ka dau namba na ka zo kana wani gaya mun abin da ya maka dani. Mu ba mu zage shi ba, iska gane, amma mun faɗi abu ne saboda me shi kai ne ya san cewa akwai na gaba da shi, ko ba haka ba. Abin da ya shafi Nijar da Najeriya mutunci ne. Kenan ba wani abun da zai zo yana so ya raba hankalin 'yan ƙasa ya ce wai ga wanda shi yake bukata 'yan ƙasa su wannan ba wannan ɗinsa ba ne, iska gane. Mu muna 'yan ƙasa muna daidai mu zaɓa abin da ya yi muna, ba wai abin da wani ɗan wata ƙasar zai zo ya ce da mu wai mu zaɓa ba. No, abin da mu muke so ne muke. Kenan an yi waka an zo an sauke kuma na zo an ɗauko na ana wai na ce wai na mararara waka na yi mai guda ɗaya na ce zan sake mai wasu tara. To in dai har shi bai daina ba to mu ma me zai samu daina, za mu ci gaba da yi. Wannan gaskiya ne, in dai har shi bai daina ba to mu za mu ci gaba da yi. Kuma ya sauke ɗaya mu ma mun sauke ɗayan, kuma ina gaya muku cewa ranar talata da daddare karfe 8 in Allah ya kai mu akwai wata sabuwa abun mamaki tana nan za ta fito in Allah ya da ranar talata da dare karfe 8. Da mai buƙatar jin wannan waƙoƙin zai iya neme ni akan YouTube channel nawa wanda muka dora babban yaro KDH, kuma ka bi wannan pejin na wani TikTok zaka samu ragowar abubuwan da muka dora. Kai ka ji abun mamaki, kana dan wata ƙasar zaka ce wa 'yan waccan ƙasar